Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Ya rabbi labu jalla kai ne zan sa a farko me bani a koda yaushe yau ma na zo da koko kan beni na furta zantukan nan ya rabbi iko na wage yin biya Aisha sayyada amarya. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Ka ƙara dubin salati kan kawun shugabana a wajen Mahamudu Shakiran nan shine gwanina. Alhi ashabi sun bu manzo na shugabana ni Amir na yarima shine na rike gwanina. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Soyayya ke haɗin zumuntar ango amarya komai bayyana da lokaci zancen babu ƙarya ranar da ake jira gashi ta zo gun masoya yau ga Usman ga Aisha sai da amarya. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Ango na amarya shawara ta zan baka ne dai ka buɗe kunnuwa don ka ji magana ta daidai. Amarya Aisha ta zamo yau taka nan dai sai baka kada haƙi zakar da kafar ta baya. Aisha sai da amarya. Amarya ki dai rike mijinki kar a barki baya ki na yi na bari hakan zai saba musaya komai a gare ki sai dai tuni ai ba ki sanya domin fa ana yaban ki na san ki biya amarya. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Mama ta amarya hajiya Allah ya kara girma domin ki muke farin cikin auren masu girma. Abban ango muna ta roƙon rahama ta kai ma domin faisar rasul manzan Allah fiyayye. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Bana amarya godiya ni zan yo gare ka da murna yau farin ciki na san ba kamar ka da taro ka dubun mutane sun zo gare ka da murna yau baka sai gida ta zamo amarya. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Abokai na ta murna ga aure gun masoya kawaye na amarya murnar auren masoya ni fata na gare ku ango har ma amarya ni Amir na yarima na gaida dukan masoya. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya. Aure ne na so da ƙauna aka ɗaura, Usman ango gurin Aisha sai da amarya.